الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد يوم مسلمي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Idan ba manta ba a kwanakin baya akwai tambayoyi da muka aika ma Sheikh Bashir Nuhu As-Salafi akan maganganu da yayi akan Sheikh Hassan Al-Banna rahimahullahu ta'ala, wanda muke ganin cikin wannan maganganun akwai zalunci, akwai kuma faɗin abin da babu tabbas a kai a haƙƙin musulmi wanda yake ya riga ya bar duniya. So kuma muka neme shi ya bada amsa, ko shi ko wasu daga cikin ɗalibansa ko abokanan da'awa. So abin takaici, wani daga cikin ɗaliban shi Sheikh Bashir ya yi ƙoƙarin bada amsa akan wannan tuhuma da malamin shi ma Sheikh Hassan Al-Banna na cewa kuburi ne, yana takririn bautar kabari. To amma abin takeici, wannan ɗalibi na Sheikh Yahya, Sheikh Bashir afwan, sai ya kare ƙaryar da ta fito daga bakin malaminsa da ƙarerayi. Watan inda ma a ce sun yi shiru gaba ɗayansu su haƙura da ƙarya ɗaya da suka yi, to ina ga da ahwanu alaihim inda Allah wa inda nas, da ya fi musu sauki a gurin Allah da kuma gurin mutane masu hankali, masu ilimi, wanda suka san abin da suke yi. To amma ba su takaita da ƙarya ɗaya ba, ita wannan madarasa ɗin sai ta ƙara, ta wakilta wannan, ya kara waccan ƙaryar da ƙarerai. ‘Yan uwa musulmi, hanyar da wannan ɗalibi na Sheikh Bashir ya bi wajen kare ƙaryar da aka yi, wallahi ko kafiri aka ma irin wannan mu'amalar, in kana da dama ka taimake shi, ya kamata ka taimake shi. Domin musulunci bai halatta yi ma wani ƙarya ba saboda ya ɓace ko saboda kun saba masa. Saboda haka mu abinda muke yi, kamar yadda na faɗa, muna ƙoƙarin haƙiƙa, domin wannan ƙadiyar tana da ainihin furu, za mu zo kan ainihin rassanta. Domin mutanen da suka kasa iya yin raddi ga wanda suke ganin 'yan bid'a ne, raddi akan doron gaskiya sai sun yi ƙage, to ina ga 'yan uwansu ahlus sunna. Abin da muke so mutane su gane kenan. Asalin rigimarmu da mutanen na 'yan madakhila ba wai kan 'yan ikhwan bane asali. 'Yan ikhwan shigowa suka yi, amma asalin rigimarmu da su shine badda a malaman sunna da suka yi a ƙasashen duniya, wanda za mu zo magana kansu. So amma tunda sun fara da ikhwan wanda suke ganin su ne latsi a gurinsu, to 'yan ikhwan ɗin ma da kuke ganin a dunkule 'yan bid'a ne, kun kasa tabbatar da bid'arsu ko inhirafinsu ta hanyar gaskiya sai ta hanyar ƙarya, to ina ga malaman da suke asali malamai ne na sunna, ba su taɓa jin ƙanshin bid'a ba, kuka bar da asu. Abinda muke so mu tabbatar wa mutane shine wannan manhaji na madakhila manhaji ne munharif, da wahala ka saba musu su iya ma raddi ba tare da sun ma ƙarya ko sharri ba. So wannan ɗalibi na Sheikh Yahya, Sheikh Bashir afwan, maimakon ya takaita akan ƙarya ɗaya da ta fito daga bakin malaminsa na cewa Hassanul Banna kuburi ne, yana ikrarin bautar kabari, sai ya zo ya wasu ƙarerayin, wanda kuma wayannan ƙarerayi akwai alamun rashin tsoron Allah da rashin kunya. Kuma insha Allah duk wanda ya bibiye ni da tajarrud lil haqq zai tabbatar da cewa wannan ɗalibi mudallisi ne, kuma mara kunya ne, kuma mara tsoron Allah ne. Domin ina ga mutum yana da tsoron Allah ba zai yi wannan tasarrufin ba. Dalilin da ya kawo na cewa Hassanul Banna yana takririn bautar kabari, ya karanta, ya ɗauki littafin Muzakkiratud Da'wa wa Da'i, ya gashi a hannuna, ya buɗo inda yake so, ya karanto inda Hassanul Banna yake magana cewa sanda ya shiga ɗariƙa ta Hasafiya suna kai ziyara zuwa ga ainihin makabartu da suke ganin na waliyai ne. Sai wannan ɗalibi ya ce, to tun da shi sufi ne kuma ya je kabari, har ma a ciki ya ce suna wuni a wannan makabartar, to me yake yi in ba bauta, in ba shirka ba?
kamar yadda ya faɗa, domin ya faɗi cewa za a fassara ziyarar akan urfi na sufaye, domin duk sufi in ya je makabarta to waɗannan abubuwan suke na shirka. Saukatun da shi sufi ne, za a fassara ainihin ziyararsa da cewa ziyara ce ta shirka. Kaga anan shi yana ganin ya ci gari kuma ya ba da amsar wacce ƙaryar da ake tuhumar malamin shi da yi. So amma yana so su wayannan mutane su sani fa cewa ba in su wannan zalika mablaghuhum min al-ilmi wa min al-aql, wannan shine matakin hankalinsu da matakin iliminsu, ko mutane ba irin su bane. Yani akwai mutane masu hankali ba irin hankalinsu, akwai mutane masu tunani ba irin nasu ba. So shin wannan ka'idar cewa duk sufi in ya je makabarta shirka yake, akwai abin da ke goyon bayan ta, wannan ita ce ƙarya ta farko da yi, domin ya ce duk sufaye urfinsu game da ziyara shine shirka, kamar yadda ya faɗa da sautinsa. So shi akwai wani malami da ya taɓa masufaye hukunci gaba ɗaya, ya ce dukansu babu na kirki, dukansu sun wuce matakin bid'a, sun faɗa shirka, bautar kabari. Abinda muka sani malamai in suna magana kan sufaye sukan kasa su gida uku ko gida biyu. Wasu ce akwai gulatu sufiya, akwai mu'tadilun. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ka koma mujalladi da ya magana akan sufiya a cikin Majmu'ul Fatawa, da aka tambaye shi kan sufiya, abin da ya fara faɗi cewa sufaye sun kasu gida uku kamar yadda sauran musulmi suka kasu gida uku. Faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairat. A cikin sufaye akwai wanda ke zaluntar kansa kamar gulatu sufiya kenan, akwai muqtasidun, akwai wanda yake tsakiya ya haɗa tsakanin bid'a da sunna, akwai sabiqun bil khairat. To amma shi wannan yaron ya ce duk sufaye suna shirka in sun je kabari. Kaga wannan ƙarya ta farko kenan, ya ci karo da abinda malamai suka karrara. Abu na biyu, idan mutum ya yi aikin ya zama zai iya yiwuwa aikin yana da surori mabambanta, to a ka'ida tawakkufi ake, sai an samu abin da zai rinjayar da wani. In ga koma cikin littafin Imam Shaukani Irshadul Fuhul, littafi ne na usul, ya yi magana akan umumul fi'il al-muthbat, aikin da aka ainihin tabbatarwa da ya je kabari, kaga aiki ne ko? To shin zuwa kabarin da ya zaka dauke shi akan umumi, domin duk wanda ya je kabari ɗayan uku ne, ko dai yayi ziyara shar'iyya, ko yayi ziyara bid'iyya, ko yayi ziyara shirkiyya, sai ka ce ya je ya wuni a makabarta. Sai Imam Shaukani ya cewa al-fi'lu al-muthbat idza kana lahu jihatun falaysa bi'amin fi aqsamihi. Aikin da aka tabbatar cewa wani yayi, idza kana lahu jihad, yana da fuskoki mabambanta, zai yiwu a ce an yi aikin a wannan surar ko a wannan surar ko a wannan surar, to falaysa bi'am, ba za ka ce ya zama ami, ba za ka ce tutun da ya je makabarta yayi ziyara ta bid'a, yayi ta shirka, yayi ta sunna, a'a, fi aqsami aka saka san shi, li'annahu yaqa'u ala sifatin wahida, domin abin da aka sani al-asl in mutum zai yi aikin yakan faru a siffa ɗaya ne. To wannan siffa ɗayan fa in urifa ta'ayyana, idan an gane wannan siffar, wannan surar, to sai ka ayyana cewa ga irin ziyarar da yi. Shi ya ce yayi ziyara, so ba za ka ayyana ɗaya daga cikin ziyarori guda uku ba sai in ka samu dalili. Sai cewa illa in babu dalili kana mujmalan yutawaqqafu fihi, wannan aikin ya zama mujmal, za ka yi tawaqqufi. In mutum ce ma na je ziyara makabarta, na wuni a can, to zai yi ziyarar sunna yayi, ko ziyara ta bid'a, ko ziyara ta shirka. To ba za ka ce duka uku ne ba, domin malaman usul suna cewa yani al-fi'l al-umum yani laysa min la yajri fi al-af'al. Al-umum la yajri fi al-af'al, inma yajri fi al-alfaz. Umumi yana gudana ne a lafazi, kamar da sahibu al-warqad ke cewa summa al-umumu ubtilat da'awahu fi al-fi'li bal wa ma jara majrahu. So ba za ka iya tabbatar mai da cewa duka uku ne ba, kuma ba za ka ayyana ɗaya ba sai dalili. Sai Shaukani ce in babu dalili tawakkufi ake. To inda wannan yaron ɗalibin Sheikh Yahya Bashir yana magana ne a mahanga ta ilimi,
to sai ya yi tawakkufi, to amma sai ya yi azarbabi sai ce a tunda sufi ne to za a fassara ziyararsa cewa akan urfin sufaye. Urfin sufaye kuma shine sufin da ya je ziyara to shirka yake. To shi kuma wannan ya ci karo da abinda malamai suka tabbatar akan sufaye. Akwai wanda tabbas suna shirka din, akwai wanda suna bid'a, amma akwai wanda ba sa yi. So ta ina ka samu a cikin wani littafi ka gano cewa Hassanul Banna da ya je ziyara nan ta shirka yi? Wannan ko da Hassanul Banna bai da wata magana da ya sarraha abin da yake ita ɗariƙar da yake kai a wannan zamanin take kai, kamar da za ku ji. Kuma ya kamata ka koma ka karanta daga cikin sharaɗin i'tibari na urfi. Akwai sharaɗa guda biyu mafiya shahara: an yakuna muttaridan aw ghaliban. Dole urfi sai ya zama muttarid ne, a koda yaushe haka yake. A koda yaushe in sufi ya je makabarta shirka yake, ko kuma galibin sufaye. So sharadi na farko kenan. Sharadi na biyu, Allah yu'arida al-urfa tasrihun bi khilafihi. Ba aiki da urfi idan ya zama an samu tasrihi, an bayyana magana a fili sabanin urfi. Misali, mutum ya ake ka ce je ka siyo min nama a garin da a urfinsu suna kiran kifi da nama, to ba za ka yi aiki da wannan urfin ba matuƙar ya ce ma amma ban da kifi, ba kifi nake nufi ba. Kaga yanzu an samu tasrihi bi khilafi maza, bi khilafi al-urf. Duk da urfinsu suna kiran kifi nama, to amma tunda ya ma tasrihi bi khilafi al-urf, to ba za ka ce ka so mai nama ba, duk da urfinsu haka ne. To ko da sufi urfin sufaye ne gaba ɗaya, in sun je makabarta su yi shirka, to idan aka samu sufi ɗaya ya yi tasrihin cewa su ɗariƙarsu, shugabannin ɗariƙarsu suna yaƙar wannan shirkar, to wajibi ne ka mai adalci, ka cire shi daga wannan urfin ɗin, domin ya sarraha saɓanin abin da aka sani. Su watan wayannan mutane 'yan uwa musulmi, su idan su a rufe, burinsu shine su ɓata mutum. Wasu suna cikin wanda Allah ke cewa innal ladina yuhibbuna an tashi al-fahishatu fil ladina amanu. Su burinsu a ce mu'mine mutanen banza ne, amma wallahi da a ce suna buƙatar burinsu a ce al'ummar manzo Allah ta zama shiryayya, to a nafsin littafin da ya karanta zai samu abin da zai barrantar da Hassanul Banna, domin yana ta maimaitawa cewa ya kawo wannan amma bai yi inkari ba. So a nafsin littafin bari ku ji abin da Hassanul Banna ya faɗa tsakanin maganar da ya yi inda ya kawo maganar ziyara ɗin, tsakani bai kai shafi 5 ba, sai ma da ya wuce wannan maganarsa ne je kan waccan. Dama an ce wa ainul rida an kulli aibin kalilatun walakin na aina sukhti tubdil masawiya. To shi ya zo ne da dafi'i na ya kare malaminsa, don ya kare ƙaryar da malaminsa ya yi, sai kuma yi wasu ƙarirai ya ma sufaye hukunci gaba ɗaya, kuma yi ma malamai ƙaryar cewa urfi ana aiki da shi mutlakan ba tare da sharuɗan urfi ɗin ba. So shin Hassanul Banna a cikin littafin nan na Muzakkiratud Da'a wa Da'iya akwai abin da zai iya kubutar da shi a gane cewa ziyarar tashi ba ziyara bace ta shirka ko babu? Bari mu ji. Hassanul Banna yayi magana akan shugaban wannan ɗariƙar. Akwai shugaban ɗariƙar na farko da kuma shine mai kitabun Al-Manhaj Safi fi abin nan yace ya samu littafi da ake kira da Al-Manhaj Safi fi Manaqib Hussein Al-Hasafi. Kaga sunan ɗariƙar dama Al-Hasafiya ko? Sai ce wa huwa shaykhu at-tariqatil awwal, shine shugaban wannan ɗariƙar na farko. Wa walidu shaykhiha al-hali, kuma shine mahaifin shugaban wannan ɗariƙar na wannan zamanin da shi Hassan Banna ke hakaitowa, shine as-Sayyid al-Jalil al-Sheikh Abdul Wahhab al-Hasafi, shine Abdul Wahhab al-Hasafi. To in aka ce kana ɗariƙa, to za a ma hukunci ne da abin da shugabannin ɗariƙar suke kai ko? In shugabannin ɗariƙa ce ta shirka, to kai ma za ka bi su, ko ba ka bane? Amma muka samu dalilin da ke na cewa shugabannin wannan ɗariƙar ko da suna da bidiyoyi amma dai suna yaƙar shirka, to haramun ne, ƙarya ne a zo amma kuma hukunci da cewa kai ma kana shirka. To shi wannan Sheikh Abdul Wahhab al-Hasafi din, sai shi Hassanul Banna yake magana cewa shi ya gan shi kuma ya rayu da shi,
ya ɗan bibiye shi a cikin shafi na ainihin 15 wanda sai da shi wannan yaron ya tsallake shi ya je can gurin da yake so ya sharrin ga abin da yake cewa ya ce wa kana a'azama ma akaza bi majami'i qalbi ya ce mafi girman abin da ya tattaro matattara zuciyata game da wannan malami wa malaka alayya lubbi ya mamaye hankalina min siratihi daga sirar wannan malamin shiddatuhu fil amr bil ma'ruf wan nahy anil munkar yace wannan malamin shugaban wannan dariƙa ta Hasafiya yana da tsanani wajen umarni da kyakkyawan aiki da hani da mummuna. Jama'a ku saurara da kyau, wa annahu la yakhsha fi dhalika lawmata la'im, baya tsoron zargin mai zargi wajen umarni da kyakkyawan aiki da hani da mummuna. Wala yad'u al-amra wan nahya mahma kana, baya barin umarni ko hani duk yanda yake fi hadarati kabirin aw azim, ko da a gurin wani babban mutum ne mai mulki sai yayi inkari. To sai ce wa min namadhiji zalika, daga cikin misalai na yanda wannan malamin yake inkarin munkar in ya ganshi, annahu zara Riyad Basha hina kana ra'isal wizara, ya kai ma wani shugaba firaminista na wancan lokacin na Masar da ake kira Riyad Basha, yace fa dakhala ahadul ulama, sai wani daga cikin malamai ya shigo gurin wa sallama ala al-basha, yayi ma shi ministan ainihin ko firaminista sallama, wanhana wannan malamin sai ya tsugunna hatta qaraba ruku, har sai da ya kusa ya mai ruku'i. Faqama shaykhu mughdaban, sai shi wannan malami a Sheikh Abdul Wahhab Hasafi, shugaban wannan dariƙar na lokacin, sai ya tashi cikin fushi wa darabahu ala khaddayhi, ya dake shi akan kuncinsa, ga shugaban kasa ko kuma firaminista a gurin, bi majma'i yadayhi, ya tara hannunsa ya dake shi, wa naharahu bi shidda, ya mai tsawa da tsanani saboda ya wajen gaida shugaba ya kusa ya mene ya ruku'i. Qa'ilan istaqim ya rajul, yace tsaya ya kai mutum, fa inna ar-rajula la yajuzu, fa inna ar-ruku'a la yajuzu illa lillah, ruku'i bai halatta a yi kowa ruku'i ba sai ga Allah. To wannan shine sheikhin dariƙar Hasafiya da Hassan al-Banna yake ciki, yana inkarin amma wani mene ruku'i in ba Allah ba a cikin littafin fa. So wannan bai sai baka hoton wane ne malamin, wane wace irin dariƙa Hassan al-Banna ya shiga ba. Ba mu ce ba za a samu bidiyoyi ba, amma kar yadda malamin ka yi na cewa uburi ne ko yana ikrarin bautar kabari saboda kawai ya shiga dariƙar Hasafiya kuma ya kai ziyara kabari. To ga shekun dariƙar ba wannan bane abin mamakin. In ka tafi shafi na 16 ne, wanda yana cikin littafin da shi ne suka kafa hujja akan kusan kafirta Hassan al-Banna da tuhumar shi da bautar kabari, yana bada labarin malamin nasa, yace wa zara masjidal Sayyid al-Husayn radiyallahu anhu ma'a ba'di muridihi, shi sheikh din a shafi na 16 yana nan, yace ya kai ziyara ga masallacin Husayn da yake Kahira kenan tare da bangare na muridansa. Yace wa waqafa 'ala al-qabr, sai shi sheikh din ya tsaya akan kabari, yad'u addu'a al-ma'thur, yana addu'a wadda aka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gaban kabarin Hussein. Duk da kabarin Hussein ana sabon jahilai su zo su shirka a gurin, ko shakka babu, to amma shi wannan sheikh na wannan dariƙa ta Hasafiya ya kai ziyara, abin da ya shine addu'a ma'thur, yace assalamu ala ahli diyar min al-mu'minin. Wannan ita ce ma'thur ko yace fa qala lahu ba'd al-muridin, sai wani bangaren muridai sai ka ce jahilai kenan, ya sayyidana shaykh, ya sayyidana ash-shaykh, yana tambayar shi Abdul Wahhab al-Hasafi kenan, sal sayyidana al-Husayn yarda anni, sai ce ya shekhu mu ka tambayi ka roƙan mana shugaban mu Husayn ya yarda da ni. Kaga wannan shine jahilci ko da ma shirkar. To fa bari ka ji amsar da ya bashi, yace faltafata ilaihi mughdaban, sai shi wannan sheikh na dariƙar Hasafiya din ya wayo ya kalli wannan muridin cikin fushi, wa qala, yace masa yarda anna wa anka wa anhu Allah, Allahu akbar. Yace kai wanda zai yadda da mu, ya yadda da kai, ya yadda da shi kanshi Hussein shine Allah, Hussein ba bai yarda da kowa. Yace yarda anna, wanda zai yarda da mu, wa anka ya yarda da kai, wa anhu da shi kanshi Hussein din Allah. Yanzu dan Allah
kai wannan ɗalibi da ka zo kana so ka tabbatar da wannan ƙarya, wannan magana baka ganta ba ne? Gashi sheikh na ɗariƙar hasafiya ɗin, tunda dai Hassan Banna shi yake bi ko, to ga abinda malamin nasa ya bar, kuma Hassan Banna yana hakaitowa a matsayin abubuwan da suka burge shi yake bin wannan malamin. Yanzu me ya burge Hassan Banna a wannan ɗariƙar? Shirka ko tauhidi? Tauhidi. Wallahi ku ji tsoron Allah, wallahi Allah sai ya tsayar da ku, duk bayin Allah da kuke masharri, wallahi sai Allah ya tambaye ku. Kullul muslimi alal muslimi haramun maluhu wa irduhu wa damuhu. Bayin Allah sun koma ga Allah, ku zo kuna musu ƙarya, kuna musu sharri, a samu wasu mugaffalun kuma suna ce muku Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya saboda kuna ma bayin Allah sharri. Baka sani ba Hassan Banna yanzu a wani hali yake wajen Allah, baka tsoron cewa Allah ya gafarta mai, haɓɓari halahu fi rihabil janna, kai kuma kana nan kana mai ƙarya. Ida abin da yafi, inda ba ƙungiyanci kuke karewa ba, malamin ku yayi ƙarya, ku ba shi shawara ya zo ya tuba zuwa ga Allah kawai. Amma ka zo kana wasu ƙarerai, baka karanta wannan gurin ba, a nafs tsakanin abin da ka karanto da abin wannan maganar shafi 4 ne kawai ko shafi 6. Kai kai magana ka a shafi ta 22, wannan magana kuma tana shafi ta 16. To amma ka san da malam Allama Usaimin ya bada ka'ida, yana cewa i'taqid istadilla qabla an ta'taqid, la ta'taqid qabla an tastadil fatadil. Ka nemi dalili kafin ka kudirce abu, kada ka kudirce abu kafin ka nemi dalili zaka bace, to abinda kuka fada ciki kenan. Malamin ku yayi ƙarya, ya jingina ma Hassan Banna bautar kabari, kun yarda. So yanzu ido rufe kuna neman ya zai ku tabbatar da ku kubutar da malamin ku. So wallahi in kun kubutar da malamin ku a gaban jahilai, to wallahi ba za ku kubutar da shi a gaban Allah ba, in dai ba tuba ba. Shi sa idan ku arfe, tunda kun riga kun kudirce wannan ƙaryar, shi sa kuke bandan wajen kare ta. Amma ga abin da malamin Hassan Banna ya faɗa, wanda Hassan Banna za ku ji yana cewa wannan shine abin da ya burge shi. Lokacin da muridinsa ya ce ka roƙi Hussein ya yarda da mu, sai ya ce yarda anna wa anka wa anhu Allah. Ya ce wanda zai yarda da mu, ya yarda da kai, ya yarda da Hussein Allah. Kaga ashe Hussein din ba malamin ya je gurin, amma ziyara yayin shar'iyya. To shi Hassan Banna zai ga wannan a gurin malamin shi ziyara shar'iyya, kuma ya hakaito, kuma ya koma shi ziyara ta shirka. Ya ce wa bada an atamma ziyaratahu, bayan wannan malamin ya gama wannan ziyara, sharaha li ikhwanihi ahkam ziyara, sai ya tsaya kuma a wannan gurin yama ƴan uwansa sharhin hukunce-hukuncen ziyara, wa awdaha lahum al-farqa bayna al-bid'iyya wa shar'iyya minha, ya bayyana musu bambanci tsakanin ziyara ta bid'a da ziyara ta shirka. A ƙasan wannan shafin sai Hassan Banna yake cewa hadhihi nahiya, to wannan ya kama misalai da dama, na zaɓo misalai guda biyu wanda suke da alaka da wannan maganar ta kabari. Yace wa hadhihi nahiya, wannan bangaren na wannan malamin Sheikh Abdul Wahhab Hasafi, hiya allati atharat fi nafsi al-i'jab. Yace hiya allati atharat fi nafsi a'zama ma'ani al-i'jab wa at-taqdir. Ita ce ta motsa mafi girman ma'anar burgewa da girmamawa ga wannan malamin. Kaji Hassan Banna abinda ma ya burge shi game da ɗariƙar Hasafiya shine yanda ya ga shugaban ɗariƙar a wannan zamanin tsayayye ne kan ainihin tauhidi. Yace shine ya motsa ma'ana ta burgewa da kaddarawa. Sai ya ce wa kana al-ikhwan yukthiruna min al-hadith an karamati Sheikh al-hissiyya. Yace amma sauran yan uwa suna yawan magana game da karamomin Sheikh na zahiri, hissiya. Hassan Banna ya ce falan akun ajid laha min al-waqf fi nafsi ba'da ma ajiduhu li hadhihi an-nahiya al-ilmiyya. Amma ni wannan karamomin na zahiri ban samun tasirin su a raina, ko da bangaren abin da nake samu na wayannan nahiyar ilmiya, wannan bangare na ilimi. Kun ga watan Hassan Banna tun yana yaro yana da fitra mai kyau, to mustahil ne wanda yake da irin wannan fitra a cewa ya ji yayi ziyara ta shirka. Subhanaka hadha buhtanun azim. Muna fata Allah ya bamu ladar kare musulmi daga sharrin madakai. Tun yana yaron yake cewa wasu suna yawan magana kan karamomin wannan waliyin amma na zahiri. Yace amma shi wallahi wannan karamomin na zahiri ba su suka fi damunsa ba, karamomi na nahiyar ilmiya. Sai Hassan Banna ya ce wa kuntu a'taqidu anna a'zama karamatin akramahu Allah
أكرمه الله بها هي هذا التوفيق لنشر دعوة الإسلام على هذه القواعد السليمة. yace in abin da nake kudircewa mafi girman karamar da Allah ya girmama wannan shehin da ita hiya hada tawfik shine wannan datarwar da Allah ya masa. kaga Hassan al-Banna yana magana irin ta salafiyya, irin ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, mana mafi girman karama shine istiqama, ba wai karama ta zahiri ba ko ta tashi sama ko ta a'a, yace mafi girman karama ni a kudircewa ta shine wannan datarwar da Allah ya masa ni nashri da'watul Islam dan yaɗa da'awa ta musulunci ala hadhihi alqawaid as-salima akan wayannan ka'idojin ainihin kyawawan ka'idoji wa hadhihi al-ghiratu al-azima ala maharimillahi tabaaraka wa ta'ala da wannan kishin mai girma da malam yake akan ainihin abubuwan da Allah ya haramta wal amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar. sai Hassan al-Banna ce wa kullu dhalika wa lam tatajawaz sinni ath-thaniya 'ashara. duk wannan fa abun ya faru a lokacin Hassan al-Banna ya ce ban wuce shekara 12 ba. ka kaddara shirkar akai da bidar akai abinda mutum ya shekara 12 zaka ce akan shi ya rayu akan shi ya mutu? to bare kuma a lokacin ma ga abin da ya burge shi ya shiga wannan dariƙa. saboda ka ina kira ga shi Sheikh Bashir in bai karanta wannan bai koma ya karanta, shi ma ɗalibin shi da ya zo wannan karerayin ya koma shafi na 16 a ɗaba'a ta ainihin shari'i mansha taba dar da'awa ko kuma ya karanta tashi nuskan zai ga wannan maganar. su kaga in aka ce sai ka yarda da wannan kai sannan zaka zama sabba salafi, to gaskiya salafiya ta fi karfin mu. salafiya da irin wannan ta madakila ta fi karfin mu, ba za mu iya ta ba, saboda salafiya ce da sai ka yarda da ƙarya kiri-kiri, ka bar abin da ka gani game da bayan Allah, ka yarda da ƙarerayen da madakila suke. to kaga wannan ƙarya ta ɗaya kenan. so wannan fa ko da mun tsaya a muzakkiratu da'awa wa da'iya ita kadai ta isa ta kubutar da mene Hassan al-Banna a lokacin da yake bada labarin abin da ya faru ya dan shekara 12. to bayan ya girma, yayin ya zama mai da'awa, sai ya zo ya yi bayani game da usulin da'awarsa akan me yake da'awa, menene fahimta shi game da musulunci. amma wannan yaron saboda bai tsoron Allah sai yake cewa bari ku ji abin da Hassan al-Banna ya faɗa akan da'awarsa. tsakaninku da Allah koda yayi shirka kamar yadda yayi da'awa, kun ji dai magana da muka faɗa, to bisa kaddara koda a can din ziyara ta shirka yi, mutumin da ya zo yi wannan maganar bayan ya girma ya fara da'awa, ya kamata a aje wancan a ɗauki wannan ko ya kamata a yi? a asali na 13 Hassan al-Banna yake cewa cikin littafin shi na Majmu'atul Rasail ne Imam Shahid Hassan al-Banna, inda yake magana akan usul da ya gina da'awar shi akai. na 13 yace wa mahabbatus salihina, sam bayan Allah na ƙurai, wa ihtiramuhum da girmama su, wa thana'u alaihim da yabansu bima urifa min tibi a'malihim da abinda aka sani na kyawawan ayyukan su, qurbatun ila Allah tabaaraka wa ta'ala, wannan kusanci ne zuwa ga Allah. wannan yana cikin alhubbu fillah wal bughdu fillah, duk wanda ya bayyana gare ka mutum ƙurai ne, san shi ibada ne. sai ya ce wal awliya'u, waliyai kuma a gurin mu ba su bane masu karamat masu shatahat, humul mazkuruna fi qawlihi ta'ala, sunan da aka ambata a cikin fadin Allah alladhina amanu wa kanu yattaqun. kaga shine mawqifin Hassan al-Banna game da wali, imani da takawa. shin dan Allah wannan magana tana da bambanci da magana duk ahli sunnan duniya? sai ya ce wal karamatu thabita lahu, kuma karama tabbatacciya ne. Allah yana karrama waliyai da karama, wanda mu mun yi da karama, ba masu inkarin karama sai mu'tazilawa. lahu ga su waliyai bi shara'itaha shari'a, amma da sharadinta na shari'a. to sai yace ma atiqadi, tare da kudircewa annahum ridwanullahi alaihim, su duk wani waliyi dole mu kudirta cewa la yamlikuna li anfusihim barran wala naf'a, ba su mallaka ma kansu cuta ba ko amfani. fi hayatihim, sanda suke da rai ba su mallaki cuta ba ko amfani. aw ba'da mamatihim, ko bayan sun mutu ba su mallaka ma kansu ba. fadlan an yahabu shay'an min dhalika li ghayrihim, ballantana su ba da kyautar wani abu cikin wannan ga waninsu. yanzu yan wa bisa kaddara ko da Hassan al-Banna sanda yana shekara 12 nan shirka yi a wannan ziyarar da yi, wannan magana bata goge wancan ba, bata nuna cewa ya tuba ba. in ma da ya shirka ballantana ba ya yi shirkar ba. duk wanda gaskiya yake nema, ba dan kungiyar madakalayanci bane, ba zai dauki wannan a matsayin uzuri ba a ce to bayan ya girma ya tuba, tunda wannan shine abin da ya rubuta da hannunsa.
ko da can ɗin da ya kawo bai inkari ba, to amma wannan bai isa yin cewa ba ya tuba. Kowa ya ji wannan, sai kuma ya ƙara cewa wa ziyaratul qubur, kai ma ziyarar kabari ayyan kanat, kowace irin ziyara ce, sunnatun mashru'a, sunna ce da an shar'anta, amma fa bil kayfiyatil ma'thura, da yanayin da aka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce walakin, sai dai al-isti'anatu bil maqburin, neman taimakon wanda suke cikin kabari, ayyan kanu, ko su waye, ko da annabawa ne, ko da waliye ne, wani da'uhum bi zalika, da kiransu don neman taimakon su, wa talbu qada'il hajati minhum, da neman biyan bukata daga gare su, an qurribin aw bu'd, ko a kusa ko a nesa, wan nadhru lahum, da kuma yi musu alwashi, wa tashyidul qubur, da kuma shayyada gina kabarruka, a musu gini a makabari gini, wa satruha, da sa makabari labule, wa ida'atuha, da yin fitulu wajen kabari, wa tamassuhu biha, da shafa kabari, wal halifu bi ghairi Allah, da rantsuwa da wanda ba Allah ba, wa ma yalhaqu bi zalika, da abinda zai hadu da wannan min al mubtada'at, da bidiyon da aka kirkira, yace kaba'ir tajibu muharabatuha, dukkan su mugayen laifuffuka ne, yace wajibi ne a yaƙe su. In ji Hassan al-Banna, yace wala na ta'awunu li hadhihi al-a'mal, ba za mu wannan ayyukan tawili ba, sadda lil dhari'a, dan toshe. Hassan al-Banna yace ko tawili babu, dole a yaƙe su. Yan uwa, tsakaninku da Allah, mutumin da ya wannan maganar, ko da yana yaro yayi wasu abubuwa, wannan maganganun guda biyu da asali na 13 da na 14 ba sa nuna cewa ya canza. Amma wannan yaron saboda bai da kunya, bai tsoron Allah, kuma ya raina mutane, musamman ya raina masu sauraronsa, sai ya ce wai Hassan al-Banna tanaqudi yayi. Kaga wata kare ko malaliman, don Allah a ƙa'ida ta ilimi haka ake tanaqudi. Idan malami yayi fatawa bayan shekara 1, 2, shekara 2 ko shekara 3, sai wata fatawa da ta ci karo ta farko, a ƙa'ida ta ilimi cewa yayi tanaqudi ko yayi taraju'i. Taraju'i ake cewa yayi, ɗalibin shek. Kuma mana abin mamaki malam liman, mutanen nan sun fi kowa shahara da da'awar malamai sun yi taraju'i. Duk sun kawo musu wata fatawa ta malami, fatawa da aka gina akan ilimi da adalci, da yi bayan Allah adalci, in ba su ji ba ta dace da zaluncinsu ba, sai su ce malamin ya yi taraju'i. Kamar da suka ce Ibn Bas ya yabi yan ikhwan, ya ce ba laifi maka shiga ikhwan kai muwafaka da su a gaskiya, sai suka ce ya yi taraju'i. To me yasa shi Ibn Bas ba za ku ce ya yi tanaqudi ba? Wanda fatoyi ne ya yi da hankalinsa da girmansa bayan ya zama malami, amma aka ce ta farkon ya yi taraju'i misali. Amma wanda ya yi abu yana yaro, kuma abin a dunkule yake, kuka fassara shi da cewa shirka ne, ya zo nan a fili ya bayyana cewa bai tare da shirka, ya ce kaba'ir ne yajibu an tuharab, amma saboda baka tsoron Allah, baka tunanin da Allah zai tsayar da kai ya ma tambaya, sai ka ce wai tanaqudi yayi. Ina ka samu wannan ka'idar? Mutum ya abu yana yaro, bayan ya girma ya zama malami, ya rubuta littafi, ya ce ga akan abin da yake kai, amma ka ce wai tanaqudi yayi. Aina wannan ka'ida take. Kaga wannan shine ainihin kungiyancin. Malamin ka yayi ƙarya, kai kuma ka zo ka yi ƙarerai don ka kare shi. Malamin wa adha wa amar, wannan yaron cewa yayi Hassan al-Banna akan waccan abin ya mutu na farko. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga wannan ya kuma shafi kutsawa gaibu. Bi ma'ana wancan shirkar da malamin shi yake zargin Hassan al-Banna da ita, bautar kabari ba shirka bane malam? Dole kace yana bautar kabari, ba maganar bid'a. So wannan yaron sai ya ce wai akan haka Hassan al-Banna ya mutu. To kaga wannan ko yan Boko Haram ba su kashe ta'addanci ba. Ina ga ko yan Boko Haram ba su wannan ta'addancin kan bayan Allah ba. Domin hukunci cewa ga akan abin da wane ya mutu, wannan Allah kaɗai ya sani. Ko da mutum sufi ne, ko da Hassan al-Banna bai da wayannan maganganun, ina ga in mutum yana da hankali ya san abin da ce mai ilimi, ya baya ma Allah shishigi, ba zai hukunta cewa wani akan shirka ya mutu ba. Domin da cewa da kai akan haka ya mutu, bi mana maganar da malamin ka yi akan haka ya mutu. Fara ina ga kare da malamin shi yayi tafi sauki sama da wannan. Domin shi malamin sa kila za a iya cewa suqul da bakari. Kila amma shi wannan ya je yayi bahasi wajen kwana 3, yana tattaro abin da zai faɗa. Daga cikin abin da ya tattaro shine ya Hassan al-Banna hukuncin cewa akan shirka ya mutu.
duk da bai sarraha cewa akan shirka ya mutu ba, amma yana takririn abin da malamin shi tabbata ko malamin shi kuma ya ce Hassan al-Banna kuburi ne, yana takririn bautar ne kabari, kai kuma ka ce akan haka ya mutu. Kaga al'amarin ku ya girmama, kuma wannan shine kuke kira da salafiyanci. Wai mutum bai da wannan batu ya zama dan ikhwan. Dai dai wannan ikhwananci mu yan ikhwan ne. In dai bibiyan gaskiya ne. Malam liman ko kafiri aka ma wannan sharin ya kamata a bashi kariya. Domin musulunci ya ce la yajrimannakum shan'an qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Duk bawon Allah da aka ma wannan sharrin kana da damar da zaka bashi kariya, baka bashi ba wallahi khazaltahu. Wa man khazala musliman khazalahu Allah. Mu muna da damar da zamu bashi wannan kariyar. To tsoron kada ku ce mana yan ikhwan. Kuma wallahi in dai wannan shine madakhaliyanci, to wallahi gwara in zama dan ikhwan su 100 da in zama ba madakhali. Domin gwara in mutu dan bid'a da in mutu ina ma bayin Allah sharri, to shi yi bayin Allah sharri da musu kazafi, shi sunna ce salafiya ne. wa min al-mudhikatil mubkiyat, sai ya karanta asali na 15. wai yana ganin a wannan asali na 15 din fihi ma yudinu Sheikh Hassan al-Banna. Bari ku ji asali na 15 wanda shine ya tattaro yake ganin Hassan al-Banna akan wannan shirkar da malamin shi ya zarge shi ya mutu. Me Hassan al-Banna yace wa du'a idha qurina bitawassul ila Allah. Addu'a in an hada ta, ku saurara da kyau. Bari fara karanta larabcin dan ku ji kuma fassarar da shi yayi. Wa du'a idha qurina bitawassul ila Allah bi ahadin min khalqihi khilafun far'i fi kayfiyati ad-du'a wa laysa min masail al-aqida. Yace addu'a idza qulna bit-tawassul ila Allah, idan an hada ta da tawassuli zuwa ga Allah, zuwa ga Allah, yanzu wa ake roƙa kenan? Allah. Amma sai ake tawassuli zuwa ga Allah bi ahadin min khalqi, da wani cikin halittunsa. Ina ga yaran nan bai da fahimta ko kuma da gangan yake yi. Yanzu mai addu'ar wa yake roƙa? Allah, amma kuma sai tawassuli da wani, ko kamar ka ce ya Allah ka biya min bukata ta dan alfarmar annabi ko bi jahin nabi, shine qurina bit tawassul ila Allah bi ahadin min khalqi, sai ce khilafun far'i, sabani ne na fiqhu fi kayfiyati du'a, wajen yanda ake addu'a, wa laysa min masail al aqida, bai cikin masalolin aqida. Yanzu tsakaninku da Allah wannan mas'alar tana da alaka da bautar kabari? Ya ce wai wannan asalin shine ya rusa duk abin da yake nuna cewa akan bautar kabari ya mutu. Matsala ce ta zaka roki Allah, ka ce Allah ka biya mu bukata da dan alfarmar annabi. Sai Hassan al-Banna ce khilafun far'i. Kuma nan Hassan al-Banna ya faɗi ra'ayinsa akan matsalar cewa ya halatta ko bai halatta ba, bai faɗa ba. Shi dai ya ce tasnifin mas'alar yayi. Ka gane akwai abin da yake tasniful mas'ala. Shin mas'ala ce ta aqida ko ta fiqhu? Shi sai tasnifin ta ababu na mene, na fiqhu, ba tare da ya ga ma to ababi na fiqhu shi ne ra'ayinsa ba, ya halatta ayi ko bai halatta ba. Shi dai kawai ya sannafa mas'alar. In ka ce mas'ala kaza mas'ala ce ta fiqhu, wannan ana kiran shi tasniful mas'ala. Ko da kai kuskure to kai kuskure ne wajen tasniful mas'ala, amma meye ikhtiyarin ka? Anan Hassan al-Banna bai faɗi meye zabin sa ba. Shi dai ya ce wa du'a idza qurna bitawassul ila Allah bi ahadin min khalqihi khilafun far'i fi kayfiyati ad-du'a wa laysa min masail al-aqida. Ya sannafa mas'alar a matsayin ta fiqhu ne, to amma ba mu sani ba Hassan al-Banna inda za ta tambaye shi to mun ji ta fiqhu ce. To kai ne zabin ka, ya halatta ai tawassuli da wani wajen roƙon Allah ko bai halatta ba? Hassan al-Banna bai faɗi ra'ayinsa ba. To amma wannan asalin wai shine yake ganin zai rusa wannan asalin na 12 da na 13 da na 12. Ba su da alaka gaba daya. Mun faɗa a wancan zamar, ni a ra'ayina khilafi ne na aqida ba na fiqhu bane. Amma wannan kuskuren da Hassan al-Banna yayi ba fa shi ya fara ba. Ba shi ya kirkiri cewa wannan khilaf din far'i bane. In baka sani baka tambayi malamanka. So da idan ku yakan rufe in za ku yi raddi, domin ku daman burin ku shine a cewa ne ya halaka, ba a cewa ne ya shiryu ba. Mas'alar tawassuli da wani ba wajen roƙon Allah, an ruwaito shi imamu Ahmad bin Hanbal, imamu ahli sunna, shi ba ma ya ce khilaf far'i bane, shi ya zaɓa cewa ya halatta ne. To shi ma Hassan al-Banna kuburi ne kenan, tunda ka ce wannan shi kenan. Imamu Ahmad bin Hanbal shi ma zama kuburi kenan.
domin shi Imam Ahmad ma ya zaɓi cewa ya halatta kai tawassuli da annabi wajen roƙon Allah, ka ce ya Allah ka bani kaza dan alfarma annabi, ba ra'ayi mu ba kenan, amma dai Imam Ahmad yana da wannan ra'ayi. ka duba a cikin majmu'atul fatawa juz'i na farko shafi 338 wanda shine asalin tarqim na asali, duk fatawar da kaje wannan tarqim zaka samu shi a ainihin kitab tauhidul uluhiyya inda Sheikhul Islam shine mujalladi na biyu kenan, bayan rububiyya sai uluhiyya gashi a hannuna na farko kenan, mujalladi na farko juz'i na farko tauhidul uluhiyya. Ga abinda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya hakaito yace wa qad nuqila fi mansak lil Marwazi, an naqalto daga kitabul mansak na Imam Marwazi an Ahmad daga Imam Ahmad ibn Hanbal du'a'un fihi su'alun bin nabi, an rawaito Imam Ahmad yayi addu'a, a cikin addu'ar akwai roƙon Allah da annabi. Me bambancin da wannan magana shi da maganar Hassan Banna? Addu'a idza quruna bit tawassul ila Allah bi ahadin min khalqihi, yace du'a'un fihi su'alun bin nabi, addu'a a ciki akwai roƙon Allah tare da tawassuli da annabi. Shi Ahmad bin Hanbal ya zaɓi cewa hakan ya halatta. Ibn Taymiyyah ce wa hadha qad yukharraj ala ahadi riwayatayn anhu, to wannan magana za a iya takrijinta akan ɗaya daga cikin ruwayoyi guda biyu daga Imam Ahmad fi jawazil qasab bihi, wajen halaccin rantsuwa da annabi. Wata shi Imam Ahmad a cikin ɗaya daga cikin ruwayoyi anu yana ganin ma ya halatta ka rantsi da annabi, amma Ibn Taymiyyah ce wa aktharul ulama ala nahi fil amrayn, mafi yawancin malamai suna hanin al'amuran guda biyu, da roƙon Allah da tawassuli da annabi da kuma rantsuwa da annabi sun ainihin abin nan hana, amma dai mafi yawancin malamai ya nuka akwai sabani kenan ko yace wala raiba anna lahum indallahi aljahul azim, babu shakka annabawa suna da matsayi mai girma a gurin Allah, kama qala ta'ala fi haqqi Musa wa Isa alaihim assalam, wa qad taqaddama zalika, ko Allah ya faɗa game da annabi Isa da annabi Musa ko wajihan ko wa kana indallahi wajihan, lakin ma lahum indallahi min manazil wa darajat amrun ya'udu naf'uhu ilayhi, abinda suke da shi na daraja da matsayi a gurin Allah al'amari ne da zai kai zuwa gare su. Ibn Taymiyyah ya ranjayar da cewa bai halatta a yi tawassuli da wani wajen roƙon Allah, amma dai akwai saɓani. So kaga wannan duk abin da zaka jefa ma Hassan Banna sai ka jefa ma Imam Ahmad bin Hanbal. In kuma ka yi falsafa irin ta Malam Yahaya, Sheikh Yahaya da yake cewa su malamai manya ana ba su uzuri, su kuma Hassan Banna ba su uzuri, to kaga Hassan Banna nakaltowa ba ijtihadi ba kirkirar magana yi ba, inda kirkirar magana yi sai ka ce ba za a ba shi uzuri ba, amma saɓanin akwai shi. Su kaga akwai rashin tsoron Allah a ciki. A ƙarshe ina kira ga shi Sheikh Yahaya, Sheikh Bashir As-Salafi, shin wannan amsa da ɗalibinsa ya bayar akan wannan matsalar ya yarda da ita, hal huwa radin biha, ya yarda da ita, zai iya tsayawa a gaban Allah ya kare kanshi akan wannan sharrin da ya Hassan Banna cewa kuburi ne yana butar kabari? Ya yarda, in ya yarda shi kenan sai ya shirya, ni na rufe magana da su akan wannan kabir. Ɗan uwa dai sun ji ga maganganun Hassan Banna nan, su shirya amsar da za su ba Allah, ila dayyani yawmaddini namdi wa inda Allah tajtami'u al-khusum. Wallahi Hassan Banna bai san kun mai wannan sarin ba, amma malaiku sun rubuta Allah zai tada ku, ya tada Hassan Banna ya muku shari'a. Kuma a ƙarshe wannan ƙarerayin da wannan ɗalibi na Sheikh Bashir yayi dan ya ƙara ƙaryar da malaminsa yayi, ta nuna cewa manhajin madakhila abinda muke zargin su da shi ya tabbata, cewa suna ƙarya ga bayin Allah. Kun ga fa a cikin yan bid'an da yan madakila suke yaka, in kuwa su ne mafi girman yan bid'a a gurin su, ko suna ciki, to amma sun kasa tabbatar da ainihin inhirafin su sai ta hanyar ƙarya, ina ga malaman mu na sunna. To a ƙarshe shi wannan ustaz Abubakar ake kiran shi ko, wai a amsoshin da ya bayar yana cewa wai ya min tambayoyi ban ba da amsa ba da sauransu. A gaskiya da ni ba taɓa sauraron shi ba sai wannan karan, dan ni ban ma san yayi wannan amsoshin ba, ban sani ba. So amma na so in bibiye amsoshin da ya bayar, na ɗauka mutum ne mai kan gado. To amma wannan ɗari'a ɗin wannan ɗari'a ɗin mummuna da yi
sai na gane cewa ashe ba wanda ma ya halatta ka ɓata lokaci wajen tattaunawa da shi ba. Don mutum da zai wannan katobarar da ƙarerayin a cikin ƙadiyya guda ɗaya, to yana ga sauran ƙadiyoyi. Saboda haka akwai littafi da ya rubuta wai an-naqdul ilmi, na so in nemi littafin karanta, so amma gaskiya wannan katobarar da yi kaman asqata nafsahu, ya kayar da kansa, ya cire kansa daga duniyar ilimi, ya zama kawai dan hargido ne. Shi yanzu shi muridi ne wanda yake kokarin ya kare shehinsa ta kowace fuska. Wannan me ya bambanci ku da yan dariƙa a wannan kadiyar? Su ne suke bin malaman su ido rufe, amma abin da aka sani daga malaman ɗalibai na sunna ba su bin malaman su ido rufe. In malamin su yi magana in ba daidai bane suka ce mai ba daidai bane, amma kai malamin ka yi magana ka tabbatar ba daidai bane, ka je ka yi bincike amma hankalinka bai kai ka cewa ka gane cewa wannan magana ƙarya bace. To inda haza huwa mustawaka ilmi, wannan shine mustawanka na ilimi da hankali, to gaskiya ni ina ga ba zan iya bata lokaci wajen tattaunawa da kai ba. In kana so in ci gaba da tattaunawa da kai, to sai dai ko dai ka zo ka ɗauko wayannan littattafan yadda na karanta, kai ma ka karanta larabcin ko waji ka fassara wa mutane tunda da kana da littattafan, ko kuma ka yi ilanin tuba zuwa ga Allah, ka bayyana tubanka. In ka bayyana tubanka, dan ni a guri na yanzu ka zama fasiki, domin dole zai ƙarya da gangan, ya yi ƙarairayi don ya kare ƙarairayi. Ka cire ma kanka riga ta adalci, sannan kuma ka cire ma kanka riga ta ɗalibta na ilimi, ka saba ma ƙa'idoji na ilimi. To ba yadda za a ɓata lokaci don a irin wannan usulubin naka na muridanci da tattaliranci, in za a shekara 100 ana tattauna da kai ba za a samu mafita ba. So kaga ana ahtarimu nafsi, ana arba'u bi nafsi an unaqisha insan ala mustawak. So amma in ka ce ka tuba zuwa ga Allah, ka gane kuskurenka, to sauran kadiyoyin da kake ganin mun samu sabani, to zai iya sauraron ka. Amma dai akwai yan uwa da za su baka amsa, wannan ɗali'a ce. Akwai yan uwa da su baka amsa, amma ni dai ghasaltu yadayya mink, anta lasta kuf'an an unaqishak bi hadha al-mustawa. Saboda yan uwa musulmi wanda yake neman gaskiya da tajarrudi ba da kungiyanci ba, to ya saurari abin da ya faɗa game da wannan kadiyar, kuma ya saurari wannan wanda kuma daman dan kungiya ne, da ina kungiyar su daman dan siyasa, shi ai daman inda kana fatinsa komai kai daidai ne, ko in baka fatinsa kuma da abin da kai kuskure ne. So wannan bainana wa bainakum al-uqala, tsakaninmu da ku masu hankali, su saurari abin da muka faɗa, su saurara abin da ku faɗa. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.